nan za su yi annur annur kuma ka buga inda ka tafi wannan da gaba da ana zami a wurin shi ne na gaya matun da ga yana sun dora shi akan structure ga yana kuma za su ainihin sauke shi domin zuwa asibiti ga sunan dai sun doke shi kawai mutum da ya daga ga yana sun kama hanyar zuwa asibiti ɗaya daga cikin su wanda ya ɗauki magunguna zai ɗauki kwalbar da ya sha magan da ita domin a kai ma likita don likita ya ga da menene ya sha ya samu wannan illa ne. Wannan wanda ya shafi gefen kwaya kenan. A sakamakon kiran da wannan shugaba mai albarka yake yi a kan direbobi a kiyaye tuki a rinka tafiya a hankali a rinka kula da ƙa'idodin tuki a bar shaye-shaye a kuma kiyaye domin rayuwa a nan za a samu direbobi ga sun bango a guje kuma wai yana neman fasinja kuma wai daga Gombe ne yake son ya kai Kano cikin minti 15 wannan kun ga tafiyar mata wuce ta hankali saurara ƙarfe ne yanzu to alhamdulillah muna Allah da kafin ƙarfe 4 kar ka samu fasinja hanya ba ga yana saboda haka daga nan Kano sai na ko da Allah ya kira Kano a canza min na asar da azhar amma mu sai mu jago Kano haje kana Kano haje kana to ga ni fasinja ina ne gaskiya Kano haje kana kun shi an illa ainihin tafiya da ainihin mummunan gudu da kuma kokona da shi a cikin motsa
har yau da yan agaji su dai ga su sun fada wa watsai a inda yan agaji za su bada gudunmuwa ga wannan bawan Allah shi ya samu illa a hannunsa shi ko wancan ya samu illa a ka shi ko wancan ɗayan ya so ne yana sun tallabe shi ya kun haka sai gora shi a kan ainihin makara ya asibiti kuje wannan shi kuma irin wannan salon doka shi ne shi kuma na kasashen ingila wato english ko kuma british structure wannan shi ne shi kuma irin salon tsarinsa ba za a sa kafa a taka kamar yadda aka gani aka taka wancan wannan ayyuka guda biyu mun ɗan ɗauke su ne a takaice saboda saving time da kuma a kiyaye tattalin lokaci za su kwashe ainihin gawawakin motar an sa ganye ne wannan don kada wani ya zo shi kuma ya fada a motar yayin sun kwashe shi zuwa asibiti za a je a kai shi don likita ya ji ba a halin da yake ciki sakamakon wannan shi ne ainihin an takaitaccen abin da muka ga ya kamata ya gabatar a wannan wuri mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Deputy National Training Officer, Training and Operation, muna godiya Allah ya saka da alkhairi. A yanzu za mu kara hakuri ya shugaba masu kare kuma da mun biyar. Kare, fiye ji zuwa ta kome. Wannan program
ya samu kafa an samu da kafa ne ya ka gani hada tsalle ma yake sarki ya ce ya sauko a wurin suka samu wannan da ya ji mawai kyautan ma
gice ba shi ma. Shi yasa aka ce maka ka zo da ka haƙuri. Umar. Ya tsaye, ya yi su ya yi mana. Yau ai ya tashi. Ismail. Saboda yin wani tsoho kai ma za ka ci nasara. Haka shi ne ba. Ismail. Time. Discipline. Hey. Josh. Abang harus betul. Shi wannan salon mana me sunan sa ka wannan? Ku sauri ku jawo shi. Kai. To ka gani ya aiki. Bapak girma ga zama bisa ba azama. An yi ƙarfi yaro ya kai ya mutu daga. Ba. Karka bin haka mana. Ya mutu. Oh, ga nan zai shiga fasa. Ana ma masa ba. Wannan shi ake ce matsalar master. Ko ba ya karanta. Ya kusa gaba da ta yara baka. A gaskiya shugaba a ƙara kawo bunnan. Kawo bunnan kawo da ake sa ba tana da alfuka kai. Ga tsoho yau zamu guje yana. Ai, wale tsoho ga. Ismail. Allahu Akbar.
kar ku ajiye kan ciyawa, kar ku ajiye kan ciyawa. Ya shiga oke. Wannan yana ci. Hurry up. Dana kana yi? Yana yi. Yana yi? Yana yi nashi na yi. Adam. Zo ga wani kawo wannan sai a gyara. Ana kan koda su. Mana ka gyara kawo.
bawo ka ba wani fayil din na ajiye Oh, come on. Space.
Amanda.
gaskiya amma a dina yake ga wanda ba ka nan ta mu ga na ci gaba da lokaci ka ku ga mu sauke na ji da safe fareti ne kawai a ba su awa 3 zuwa 3 da rabi amma yara su yi ta tire gaba in suka ba za su yi tire da mamaki su yi dole ku ba su da su kara a za nan ku kai ta karfe 4
yanzu da ya isa ka dura sa bayan sallan ba za mu ci gaba abin da ba ku